Action. Assalamu alaikum. Suna na Hajara Usman. Wato kuka fi sani da Hajiya Babba a shirin nan na fataki. Mai albarka. Jama'an musulmin ne muna fatan alkhairi da azumin watan Ramadan da muka kai shi lafiya muka ga sallah lafiya. Allah ya maimaita mana. Ci gaba da kallon fatake a cikin talabijin din nan mai suna Gaskiya Plus. Da kuma channel din YouTube na UK Entertainment. Jama'a, ci gaba da kallo maza da mata, yara da manya. Ci gaba da kallon wannan shiri. Namu mai albarka, mai farin jini. Assalamu alaikum.